跟我走。Gaskiya kun mara bane iya ci gaba da zama a garin nan ba. Saboda idan na zauna ciwon zuciya ne yake shiga. Subhanallah. Sayyid ka san me kake cewa kuwa? Zauna da Allah zauna. Sayyid, faɗa min da Allah me yake faruwa? Me yake faruwa? Umar, yau Husna ta yi abin da ya sa na ji kamar na yi hauka. Yau Husna ta zaɓi za ta auri wani ba ni ba. Sayyid, akan haka kake cewa za ka kamu da ciwon zuciya har ka mutu? Gaskiya Umar kai mahaukaci ne. Da ka san yadda nake jin Husna a cikin zuciyata, yadda nake jin ta a kodayaushe. Da baka faɗa haka ba, ina burin a kodayaushe na ga Husna a cikin ɗakina a matsayin matata. Amma yau abu hakan ya tabbatar min cewa ba zai yiwu ba. Abokina, kai fa ba yaro bane ba. Tun kwanaki sai da muka yi maganar nan da kai akan Husna. Ka nuna min ka rabu, ashe wai dama baka rabu da ita ba. Na gaya ma yarinyar nan ba za ta aure ka ba, ba za ta aure ka ba. Haba Umar, kai wani irin mutum ne dan Allah? So ba kamar riga ba ne da za ka saka cire. Ta ya zan iya cire son Husna a cikin zuciyata? Ina ganin ta kullum. Haba Umar, ka gane mana, ka gane mana. Sayyid, dan Allah, da ka tabala, kawai in ba mafita za ka bani ba, kawai ka kyale ni. Na fuskanci so kake ka ƙara min ciwo da raɗin ciwo a cikin zuciyata. Sayyid, Kamata. Wallahi tallahi kawata na faɗa ne. Wallahi yayi sikir ba sai kinki ba. Haka ne gaskiya kawata. Ni ma sai yanzu na gane kin ban shawara. Dan da a ce na faɗa mishi a lokacin nan da na bata komai. Allah ya bar mu tare. Allah ya bar zumunci. Na gode sosai. Karki damu Husna. Dan na gaya miki haka ba laifi bane ba. Menene amfanin zaman tare da har in ba za ka gaya ma dan uwanka gaskiya ba? Hakan ne yasa na faɗa miki gaskiya tun ba yanzu ba nake faɗa miki. Haka ne, na gode sosai. Kamata. Amma ne ya kamata da nuna mai gisa lullu da gani. Karki da makawata za ki gan shi insha Allah. Kamata. Ya za'a ka zo ka dinga bacci haka tsakar rana ka kama bacci. Kai, jiya fa ban samu bacci ba wallahi. Na zauna ina ta gyam a waya, ina ta gyam a waya ba wani bacci da na samu. Wannan shege gyam, waye shi za ka daina gyam din nan ne aboki na? Mu yara sai da gyam ai. A ya kamata ka rage. Wallahi mu yara sai da gyam. Ya kamata ka rage gyam din nan, ka dinga raba dare, ka dinga raba dare kana gyam, ka rinka samun bacci mana. Yanzu dai ba wannan ba. Ina ji. Aibi ne nake rabo, na biyo shagon na Annabi na bashi. Na ce bari na biyo na baka naka. Magana bikin nan ce. Kai ai bikin nan Allah ya kai mu da mu za a yi shi. Wallahi ai ka san bikin ne dole sai da mu. Iyalan marigayi wane ne? Ka san Hausa ce. Duba sosai, ka san ni kaina Hausa ce sai a hankali. Duba dai sosai. Ni ne na ga inda za a yi. To. Da kuma karfe nawa na safe.
To. Ko da yamma ne? 10 da rabi na safe. To. Allah ya kai mu. A wannan nan da mu za a yi shi insha Allah. A sanan ai za mu ci mu kwashi ko? Yanzu dai ba wannan ba. Na san ka da nawa idan ka shiga wanka. Dan Allah kada mu zo mu ta jiranka. So nake mu samu mu tafi wajen bikin nan da wuri. Allah ya kai mu. Allah ya da zan shirya akan lokaci kana zuwa sai da kawai mu tafi amma da sharadi na guda daya. Za mu ci mu kwashi a kasan dan aure ba shinkafa. Ah ba ba ka da matsala indai abinci ne. Ina momi suke ne da Sumayya ban ga giftawa su ba. Umma da Sumayya suna ciki wallahi tun jiya umma take fushi da ni. Ta maki kula ni kwata kwata yau nake gaya mu. Akwai dai dalili. Yanzu suna ciki? Suna ciki mana. Amma dai ka bari kawai ba sai na shiga ba. Idan dai ta fito umman ka gaishe min da ita yanzu so nake naje na karasa raba IB din nan. Ni yadda akai dai ma hada an jima. To ba ta. Zo akwai musan a jikinka ka ba. A'a ka gane nan saka na. Dan Allah ka ba. Allah fa na ce ma. Nagode. Salama. Na zauce na rikice na mance kaina na shawo giyar su ta fikar sun kaina ni ma din da akwai sirrin da yake a raina o kwaran dalili yasa da ka san bayyana sai wa kuka me da kuka nake ba tunani ne kawai ya min yawa amma dukkan farin ciki ya kaurace mu walwala da jin dadi bana tunanin zan iya samun su a wannan yanayi amma umma na dauki komai kaddara ce a rayuwa in ka jarabawa ta take sai dai Allah ya fitar da ni Sumayya ba na son jin wannan kalmomin daga bakin ki kin ji ko to umma ki daina ki hakuri yanzu ki kwanta za mu yi magana da ke da safe to umma Allah ya tashi mu lafiya ko da yaushe na shiga zulmi na shiga zulmi ga yana kullum ne ya sani ni rayuwa saboda Allah da Annabi da na tambaye ta menene sita ce min yaya yaya haba dan Allah akan wannan magana kika biyo cikin daren nan kawai akan wannan magana dole in biyo dare in tashi ka saboda abin ya ishe ni na gaji da shi to yanzu ita Sumayya wani abu ta zo ta ce maki ne mata ka mata mantin nan na tambaye ta menene kike kuka ta ce min yaya ne ka hana ta sakewa ka hana ta komai a cikin gidan nan ko da yashi yayin nan tana takuri shi yasa na zo mu yi magana da kai ka karshen wannan abu so nake ku shirye kanku ku koma zaman lafiya kamar yadda ake a cikin kowane gida wa da kani suna zaune lafiya menene umma menene to babu sulhu a tsakani na da Sumayya ko mutuwa za ta yi Sumayya babu ni babu ita kowa yi harkar ta yi harkar ta in harkar ta kuma ni na zo alwashin ni ne ajalin Sumayya sai na kashe Sumayya ka ba ka da zai ka kashe ta da kan yi magana sai ka ce zaka kashe ta zaka kashe ta ka kashe ta din duk da kai ba ka son sulhu ka kashe ta ka kudin ka yayi ka kashe ta ka kashe ta kai da wajen Allah mai taima a duniya mai ta tare maka eh zuwa ne mai magana da kai ta musalaha shine ka dauki abin da sai to ta abin da ka ga dama kai
kara hakuri yan mata da nasara tare da duk wanda aka zalunta a duniya babu sake ilahu shine mafita mai hakuri shike dafa dutse batun da nake duniya salamu alaikum umma lafiya ne kina ci sintiri a kafin gida sintiri lafiya wallahi husna tunda kika bar gidan nan hankali na ya kasa kwanciya kin dai sai sa girbi kwana a gidan nan ba eh umma bai dawo ba har yanzu yanzu ban ji labarin sa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ina ya shiga umma ko za mu tambaya umma assalamu alaikum ya waya umar dan Allah ina ya sagir ni dan ma baya gida wallahi baya gida tun jiya mu rabon mu da shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akwai babban matsala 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 hajiya sagir ya gudu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai yanzu dama kuna nufin duk ba ku san abin da yake faruwa ba wallahi wallahi ba mu san komai ba Umar ba abin da muka sani to abin da yake faruwa shine gaskiya Umar ba zai iya cike bar zama a garin nan ba saboda idan na zauna ciwon zuciya ne zai kashe ni subhanallah sigir ka san me kake cewa kuwa zauna da Allah zauna Sayyid, faɗa min da Allah me yake faruwa? Me yake faruwa? Umar, yau Husna ta yi abin da ya sa na ji kamar na yi hauka. Yau Husna ta zaɓi za ta auri wani bani. Sayyid, akan haka kake cewa za ka kamu da ciwon zuciya har ka mutu? Gaskiya Umar kai mahaukaci ne. Da ka san yadda nake jin Husna a cikin zuciyata, yadda nake jin ta a kodayaushe. Da baka faɗa haka ba. Ina burin a kodayaushe na ga Husna a cikin daki na a matsayin matata amma yau abu hakan ya tabbatar min cewa ba zai yiwu ba abokina kai fa ba yaro bane ba tun kwanaki sai da muka yi maganar nan da kai akan musu ka nuna min ka rabu a shi wai dama baka rabu da ita ba na ga ma yarinyar nan ba za ta aure ka ba ba za ta aure ka ba haba Umar kai wani irin mutum ne dan Allah so ba kamar riga bane da zaka saka cire ya zan iya cire san musu a cikin zuciyata ina ganin ta kullun haba Umar ka gane mana ka gane mana sigir dan Allah da ka tabbala kawai in ba mu fita zaka bani ba kawai ka kyale ni na fuskanci so kake ka kara min ciwo da radin ciwo a cikin zuciyata sigir haje wannan fushi ne da abin da Husna Husna Hajiya samu ruwa baraka ruwa Hajiya Husna gaskiya kana da matsala aboki wallahi ha mai dan Allah ni wallahi da na sani ma bin kulle shagon nan ba yanzu gashi nan sai a sarar kostomomi nake yi na rasa sukuni haba Umar dan Allah ka san kai kade muke jira amma ka je gida ka zauna sai da nace ka kabata mana lokaci dan duba lokaci ya kure dan Allah ku yi hakuri wallahi wani dan uzuri ne guda ɗaya bai kai biyu ba ya rike ni shi yasa nake ta gudu sauri dan na zo na same ku ku yi hakuri dan Allah ai ni na ma kira waya ka yanzu dan waka ta daga ta ce wai baka yanzu aka kira ka a waya ta daga ta kan wata kai bane ba kan wata bace ba gidan ku ce ba kuma ka ji muryar ta ita ce da gaske ai ba ƙarya zan mai ba na kira ta mun ta ce yanzu nan ka fito to shikenan yau ta kare ta kare yau ina tabbatar muku yau shine kurin kus na rantse da Allah yarinyar nan sai ta san an kira ni a waya ta daga yarinyar nan yau na dau tsatsauran hukunci akan ta dan sai na kashe ta na ga bayan ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kisa ba inna lillahi amma inna lillahi
Kisa fa kace amma ka san me kake fade kuwa? Kisa na san me nake fada a hayyaci na nake ba amaye nake ba kisa nake rufi ina nufin zan kashe ta ta fadoran duniya to yanzu ba wannan ba haka zaka bi mu wajen daurin auren dufa kayan da ka sa dubun mu gaba ɗaya mun sa manyan kaya ka tashi ka je ka sau kananin kaya bari na je gidan yanzu in shirya sai in zo mu tafi to ka san abin da za a yi ka biya ta shago na akwai farar shida tana nan nagobi na sa a cikin doka ka dauka sai kai sauri kai muke jira da Allah ka kabata mana lokaci to shikenan bari yanzu in je in shirya sai in je gidan in kashe ta sannan in zo mata ina zuwa fara sai kariya bai zai ba bai kashe ta din zai ba dai baki ne ba mun san halin sa ba aba mu dan zamu dan zauna ke Sumayya ke zo nan mana Sumayya Sumayya To alhamdulillah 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 kamar dai da masu yi magana suke cewa laifin dadi karewa to anan ma dai an yaka duka anan mu kawo muku karshen wannan shirin na kanwata zango na farko wato season 1 dan haka muna masu bawa makallata wannan shirin gaba daya hakuri tare da fatan za a ci gaba da bibiyan kowanne sati domin da mun dawo wannan shiri mai suna kanwata a ci gaba da kallon sa mu insha Allah ba za mu dawo dogon mutu ba sai mu da zango na biyu insha Allah dan haka ku ci gaba da yin subscribing din wannan channel din namu mai suna Enusa Tayo TV inda anan za mu ci gaba da kawo muku shi episode 14 season 2 nan ba da jimawa ba muna fatan dai abin da muka yi na kuskure zai mana afuwa wanda muka yi na ladan ubangiji Allah ya hada mu a ladan baki da kamar dai yadda kuka sani suna na MA Zango wanda kuka fa sani da na annabi a cikin wannan shirin na kanwata wassalamu alaikum nagode Kanwata Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Aisha ko? ASP Abubakar Ahmad Ba Salim dan Allah ka tausaya mu Ba wai bace kai bane Zuciyata ta riga ta yi nisa da soyayyar kawai Wato Jummai Visa Production Bounce back with the movie title Jummai Suna na Jummai They are two identical We have fallen in love with each other As a result of Mami Saka Ya yi zurfi a cikin zuciyata Ta yadda ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba Shege ka basa Idan har ina makarantar nan sai na hana ta shan ruwa saboda tana da yawan jin kai da a shirye nake da na raba dukiyata ta biyu me ya faru da mahaifiyata matakar zan samu jin kai ba ka da wani tabo a zuciyarka ba ta ce kyakkyawa idan ba na jin mai ba amma zuya ke jin mana jin mai when the crock is loud surely the light will be followed ko ki ba mu number wayan wani daga cikin family din ku Gaskiya hakurin ki yayi yawa. Shumai dama ta taɓa furta kalamin cewa sai ta ga ƙarshen ta. Ta fasta faɗa. Bana iPhone sai wanda kika fita kafin don za a sayo miki. Ke dai na kuka zuya ki jin malajin mai. Jummai. A film produced by Sadiq Ahmad. Girgeta amana. Ai wallahi kaji kunya. Duk irin tsaron da nake bace da kulawar da nake.
kuma ka kira wayar baka same ta ba idan ki hakuri kaka in Allah yadda za a ganta nan ba da jimawa ba insha Allah yanzu ma haka tana can hotel ita da samarinta suna hutawa anya kuwa baki fara shaye shaye ba lallahi wallahi ne wallahi directed by the young combative director Suleiman Billings haya kana rage Allah ai muna nan ba dare ba rana muna ta faman sauka Qur'ani it will be available on YouTube platform channel 3A House City don't forget to subscribe the channel Don't want to.